Amma ka ji mana ana raɗin cewa duk mai digiri a Najeriya babu wanda bai fi karfin 5 million ba. Duk ƙarya suke yi. Ban gane ƙarya ba. Wallahi ƙarya suke yi. Miliyan 5 fa mai digiri ai ba komai bane a wurin. Miliyan 5 a gurin mai digiri a makarantar Mama Luka suke sai ba san dole kwaki ƙarya ne. Miliyan 5 ai kaɗa ƙaramin kuɗi ne. Ƙarya ne, miliyan 5 ba ƙaramin kuɗi ba. Yanzu in kana da miliyan 5 wallahi kai mai kuɗi ne. Miliyan 5 fa. Miliyan 5 yanzu in kana da ita za ka yi aure, za ka har ɗan roba kake hawa, kana bada capacity, kana sa jumfofi. To roba ma kai miliyan 1 ba. To duk da haka ne za ka yi manajin wallahi ganin mai kuɗi za na ma. A 5 million. Duk ƙarya suke yi. Har kai aure a ce kuma kuɗi ya rage. Wallahi zai rage. Nawa to ko ginin tabo za ka yi. Misali nawa. 500 ke za ka ɗan gina ginin tabonka. 500 ke? Filin 200,000 lefe kai zai ishe ka, wallahi zai ishe ka. Yanzu haka wasu ai ba su da miliyan 5 suke yin aure, ko miliyan 2 ba su da mai kyau suke yin aure. Yanzu kuna tabbaci akan maganar nan da ya gaya mana gaskiya ne? A garanti ma gaskiya ne.